qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alladhina idza asabatuhum musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dan arzikin Annabi Muhammad ka mana wannan maganin musiba da ta kunno mana kasar Najeriya. Banda ma wannan corona virus din. Corona take ko rikoda? Mu corona virus mu talakawa ne na Najeriya. Muna karatu na farko wannan cutar ta yi sanadin da an kulle mana makarantu ga almajiranmu nan babu yanda za mu yi. Na biyu sallah an dakatar. Na uku ga azumi ya karaso. Bala'i na hudu gashi za a sa mana wannan kwafi za a kulle mu ko in ce an kulle mu jama'a na duniya. Jama'a me za mu yi idan ba mu ƙara komawa gaban Allah ba? Mu muka saki Allah dan haka Allah ya kyale mu, dama ya ce wa in uditun udina. Jama'a yanzu ku duba ku gani. Ku duba ku gani. Corona virus bata kashe mu ba amma yunwa za ta kashe mu. Yunwa za ta kashe mu, an tsare mu a gida. Tallafin da ake bada gwamnati bata ba mu tallafi ba, mu talakawa ba wanda yake da kware shinkafa kai kwanan garin kwaki ko gwangwani ɗaya baka da shi a gidanka. Yau an ce za a tare ka, za a kulle ka a cikin gida, sai kai tsawon kwana 5 ko sati 1 ko sati 2 ba ma mu sani ba illa masha Allah. Dan Allah da Annabi jama'a wannan adalci ne. Din na Annabi ya ce amin, kuma duk wanda ya dau wannan abun ya lakin ya tura wa mutum 5 dan Allah dan arzikin Annabi Muhammadu. Sunana Muhammadu Kabiru mai tarbin salati. Zuciya ta ce ta harzaka. Zuciya ta ce ta harzaka. Yanzu abin da za mu ci babu. To azumin malami da daɗin rai ne ba ka da wani yunwa ta sa wani ta kama ka. Na kai azumi ba abin buɗe baki, kaga ibada ba za ta yi burin mu ne ku zama da mu Yahuda. To Allah kai ne Allah. Ku kalli yadda na rame na ke kashe. Ku kalli yadda na rame kamar ana ɗiba na yana miya da ni. Don Allah jama'ar Najeriya da kuke so ce mun dame ku don kuma da adalci amma ba adalci. Bisalam jama'ar Najeriya, bisalam.